a cin ɗanyen tafarnuwa ko kuma ɗanyen albasa a zo masallaci sallan jam'i, annabi ya hana. Hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari da Muslim, wadda Jabir radiyallahu anhu ya rawaito. Za mu karanto hadisin yanzu domin mutane su ji kuma su nisanci wannan abu. Me yasa aka hana? Saboda ba a son wannan karnin, yana cutar da al'ummar musulmi da kuma mala'ikun Allah idan har ka je masallaci da wannan karni din. Ina fata an fahimta. Dan haka ba daidai bane ka ci wannan abun idan lokacin sallah ya kusanto, ko kuma zan baka wani method. Duk sanda ka ci, in akwai dibino a kusa da kai kuma lokacin sallah ya kusanto, to ka wurga wannan dibino din a bakinka, yana kashe wannan karni da wari din. Domin ni ma ganau ne ba jiyo ba, na gwada kuma na gani yana ɗauke wannan warin automatically in ka ci dibino din. Ina fata an fahimta. Dan haka ga nan hadisin za mu karanto shi yanzu sannan mu yi tarjamansa. عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل الثوم أو البصل فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته. النبي صلى الله عليه وسلم yace duk wanda ya ci tafarnuwa ko kuma albasa to ya nisanta daga gare mu ko ya nisanta daga masallacin mu. Ma'ana kar ka zo kusa da su kuma kar ka zo an ka zo masallaci ai kaman ka zo kusa da su ne. To yace ka nesanta daga zama a cikin jama'a da kuma zuwa masallaci, domin in ka zo kana cutar da mutane da kuma mala'ikun Allah ta'ala. Dan haka sai annabi yace gwara ma ka yi zama a gidanka. A nan ba wai an baka dama wai ka ci tafarnuwa sai ka zauna a gida kar ka zo sallan jam'i ba fa. Zuwa masallaci farilla ne jama'a. Dan haka duk sanda ka ci, ka tabbatar ka yi brush, ka gyara bakinka, ka rage warin, sannan ka kusanto masallaci. Ko kuma ka bi method da na faɗa, ka samu dibino ka wurga a bakinka, insha Allah za ka ji warin ya ɗauke, sai ka je ka samu sallan jam'i, wadda hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul jama'a afdal min salatil faz bi 27 daraja. Kaga kenan ya kamata ka je masallaci domin ka dace da wannan falala na lada da ake samu na sallan jam'i. Dan haka ba wai an ce maka wai in ka ci tafarnuwa sai ka yi zama a gida wai kar ka je sallan jam'i ba fa. Ka gyara bakin naka sannan ka je. In kuma ka kifa, to ka yi zaman ka a gida. Ba a bukatan ka shiga cikin jama'a, ba sai masallaci ba ma, duk wani wajen jama'a da za ka shiga to ba a so, saboda za ka cutar da su da wannan karnin tafarnuwa ko kuma karnin albasa din. Wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Muslim, hadisi mai namba 564. Sannan ka duba Bukhari ya zo da riwaya na daban, shi ma mai namba 855. Don haka wannan hadisi ne ingantacce. Saboda haka ba a cin ɗanyen tafarnuwa ko albasa ko kuma duk wani abu mai hamami wadda zai cutar da al'ummar musulmi a je a shiga cikinsu, imma masallaci ne ko kuma majalisa ko kuma duk wani waje mai jama'a. Ina fata an gane. Dan haka a yi sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa da yawa su amfana da shi, su kiyaye wannan kuskure da suke da. Wallahi wani jama'a idan ya ci irin wannan abun, idan aka zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, inna lillahi, in yace amin, sai ka ji ka faɗe kanka kama rasa yaya za ka yi, saboda wani irin hamami da wari da zai ɗauke ka, sai ka ji gaba ɗaya ka fita a hayyacinka ba. To wannan ba daidai ba ne gaskiya. Da masu shan sigari, ku ji tsoron Allah, ku daina shan sigari ku zo masallaci kuna cutar da mutane da warin. Da dukkan masu shan wani abu mai wari wanda zai cutar da jama'a, kuma ka zo ka shiga cikin su ka jona sahu da su, kana cutar da su da wannan warin. Ba daidai ba ne jama'a. Allah madaukakin sarki ya bamu ikon gyarawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.